Moving on this one. Ku kabe kamata ba na baka 200 ba gaje ka cikin ka faruwa ke kafin face October yazo me ne faru kai baka san da labarin face October ba a jahar Kano za a yi da Royal Avenue Nasara Hospital Road a jahar Kano dan daraja Allah warai kuwa wahaya zuwa ce warai Arewa family even ka san ID shekara su suke daukan nauyin wannan abu dadi na da kai kenan ba amurke bari mai doma 200 ka ID ka kama labari mai kyau ai muna can to amma suwaye da suwaye za su zo ha ni gaba ta kai ni gashi nan ka fara daukan wankan ka dan yarbawa zai je kamar aboki zai je ha musu bureka zai je ha musu bureka a yagi zai je a do gwanje zai je a do gwanja kuma hine zaka ci ne aha bisa bin haba ka bari kawai Hassan Sass zai je dan Allah ranka ta ka batalin celebrity na jahar Kano kai da na wajen gari duk za su zo first October nan ka rike mu amana kana tashi tafiya ka zo murungudduma a ni buma rock zan hau a can dan salabrihin dina daga tuta in yi a rice combine patrol duro next production moving on this one.